Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci tare da fatan kuna lafiya. So a bidiyon mu za mu kawo muku shine akan yadda ake registration na Fintopio, sannan kuma yadda ake mining ɗinsa da duk wani abu da ya shafe shi wanda yake da matuƙar muhimmanci ku sani. Za mu nuna muku shi insha Allah. Don haka ku biyo mu. Amma kafin mu tsunduma cikin bidiyon, muna masu roƙonku da idan yau ne farkon shigo ku wannan tasha ta mai albarka, da ku mana subscribe, ku mana liking, sannan ku mana sharing domin 'yan uwa su ma su samu su amfana. A ƙarshe idan bidiyon ya burge ku, ku mana like. Don haka ku biyo mu. Yanzu ga link nan kamar yadda aka turo za mu shiga. Gashi nan mun taɓa link ɗin. Idan kana cikin group ɗina zan tura group link ɗin a cikin group. Idan kuma baka ciki, Allah ya haɗa ka da wannan bidiyo, kana buƙatar register baka register ba, to za ka ga link ɗin a cikin description section ko kuma za ka gan shi a comment section. Sannan za ka ga link ɗin Telegram channel ɗinmu. Shi ma za ka iya bi ka shiga domin ka dinga samun update akai-akai insha Allah. Gashi nan mun taɓa ya kawo mu nan sai mu taɓa send message. Taɓa open. Gashi nan yana buɗewa. Masha Allah. Gashi nan ya buɗe sabon account. Ya bamu guda 200 sign up bonus. To idan ka kalli sama akwai abubuwa guda uku. Farko gashi nan games, na biyu gashi nan crew, na uku gashi nan tax. Kowanne da abin da yake nufi. Yawwa. Na farko jam in ka taɓa shine zai kawo ka wajen wannan dutsen. Wannan dutsen ba wani abu ake buga shi ake har a fasa a samu diamond a ciki. Balance ɗinka ya ƙaru. Za mu yadda kuke yi. Nan kuma wajen crew wajen inviting ne in za ka yi inviting ɗin mutane ga wajen da aka ce coffee nan kenan. In za ka yi inviting ɗin mutum nan za ka zo ka yi coffee. In ka yi coffee link ɗinka sai ka je ka tura wanda kake so ka yi invite. Na biyu kenan. Na uku kuma tax ne gashi nan. A matsayinka na sabon shiga ga abin da za ka fara yi nan. Kana shiga in ya kawo ka nan ga abin da ya kamata ka fara yi. Dama yake ne sorry yauwa. Gashi nan an sa collect. Kuma collect ɗin nan? To farming ne ake yi. In ka taɓa wajen ka yi collect sai ka ƙara taɓa farm. To kullum nan gun abin da ake yi kenan. In ka je ka taɓa sai bayan after awa 7 za ka iya zuwa ka ƙara yi. Duk lokacin da ka taɓa za su baka guda 50. Bayan awa 7 in ka zo ka ƙara taɓa za su ƙara baka guda 50. Yanzu kun gani gashi nan da 200 ne yanzu ya ƙaru. Sannan subscribe to Fintopio News. In ba ka yi subscribe ba ka taɓa nan kenan misali wannan tax ɗin. Ina ma yake ne sorry. Nan kenan. Idan ba ka yi subscribing ba za ka iya zuwa ka yi subscribing. Idan kuma ka yi za ka ga baka alamun claim sai ka claim za ka ga balance ɗinka ya ƙaru. Kun ga 1000 ta ƙaru. Sannan ma suke subscribe to Fintopio News CIS. Shi ma ka je ka yi subscribing. Follow Fintopio on x.com. Shi ma ka je ka yi za su baka guda 1000. Subscribe to Fintopio's TikTok za su baka guda 1000. Subscribe to Fintopio YouTube za su baka guda 1000. Nan duk tax ne da ya kamata ka je ka yi. First in YouTube wannan story ɗinka. Nan kuma idan account ɗinka premium ne, in ka yi boosting shi ne za su baka dama ka yi. In ba premium ba ne ba su baka ba. Sai ga abu guda biyu wanda in ka yi za su baka masu yawa. Nan gun da suka ce ka yi. Sauran akwai wanda ba zai ba in bacin wannan wajen sadalan nan za ku iya barin shi wajen tantan ɗin nan. Guda biyun nan ne kawai zuwa uku in ba account ɗinka premium ba ne ba zai ba. That's ka ga wannan very important one. Domin wannan akwai za a ba guda 100 can guda 200. Nan za ka yi creating ɗin wallet ne. Idan ka yi creating ɗin wallet sai ka zo ka yi linking ɗinta
sai ka zo ba lokacin da kai za su baka dama kai claim ba, sai bayan kwana ɗaya ko 'yan awowi za ka guda 300 ya ƙaru. Wannan important abu ne. Wajen creating ɗin wallet za su baka passphrase ka rubuta su ka ajiye, sannan ka zo ka linking da wallet ɗinka kamar Timekeeper da sauransu, duk dai abin da ka ga dama. Shi ma in ka yi za su baka sai ka je kai claim. Wannan kenan. Na baku shine in short, ba shi na yi creating. Kun san da ake creating ɗin wallet ai. Kawai in ka taɓa kamar haka, misali create DP wallet, in ka taɓa kamar haka kana taɓa start, in da ka taɓa start gashi na I understood, I will do this later. Na dai fara muku creating ɗin ne kawai dai don ku gani. Don shi kenan wallet ta yi creating. Mun gani wallet na Fintuple har na yi creating ɗin wallet. Kawai abin da za ka yi in ka tashi kana buƙatar ka samu passport ɗinka, sai ka taɓa setting ɗin nan. In ka taɓa setting ɗin nan sai ka shiga wallet. Idan ka shiga wallet sai ka shiga main wallet. In ka shiga main wallet, yawa idan ka shiga settings, in ka taɓa can zai kawo ka ne ka taɓa wallet. In ka taɓa wallet sai ka sa DP wallet ɗin can ga can sama can kenan za ka taɓa nan sai ka taɓa nan gun ga shan sama wani a wajen. In ka taɓa shi haka sai ƙara taɓawa ga wani da aka sa seed passphrase nan kenan nan gun kana taɓa shi za ka ga passphrase ɗinka sun fito sai ka je. Ni yanzu ba zan taɓa ba saboda in taɓa za su buɗe kuma kowa zai gani ko abin da yake buƙatar sirri. Ni kaɗai ya kamata a ce na sani ba da wani ba. In na buɗe sai ka je ka yi, za ka gan su sai ka je ka rubuta ka ajiye. Shi ne kawai abin da za ka yi a wajen. Idan ka yi wannan ka koma baya, in ka koma baya sai ka taɓa tsakiya. Idan ka taɓa tsakiya duk lokacin da ka shigo kana taɓa tsakiya zai kawo ka wajen mining. In ka taɓa wallet za ka ganta haka. In ka taɓa tsakiya za ka kawo ka wajen mining. Kana taɓa tsakiya haka sai ka je wajen tax. Idan ka tafi wajen tax ka yi creating ɗin wallet. In ka taɓa nan go sai ka taɓa check. Duk abin da ka yi sai ka dawo ka taɓa sai ka taɓa check. Yanzu za ku ga ta rolling shi kaɗai. Yana ta rolling. In ya gama maybe bai zama ya gama yanzu ba, maybe zuwa anjima ko zuwa yaushe ko gobe dai in ka shigo za ka ga ta maka claim. Yana sa maka claim sai ka taɓa claim. Sannan ka taɓa link wallet. In ka taɓa link wallet ɗin nan sai ka taɓa start. Sai ka lalubo wacce wallet kake amfani da ita. Ton connect ne? In ton connect ne sai ka binciko wacce wallet kake amfani da ita. Timekeeper ce waye da sauransu. Ni ba zan yi connection yanzu saboda na riga na yi connection da wata wallet, da wannan wallet ɗin. Ton wallet nake amfani da ita kuma na riga na yi connecting da wani account. Ni yanzu haka account Beacon ne connecting saboda haka wannan na buɗe shi ne don ku gani ba zan connecting ba. Amma ku za ku iya taɓa. Yana yin connecting shi ma in ka dawo kamar yadda ka yi a can ka ƙara komawa tax. Shi ma in ka taɓa shi wajen link wallet ɗin nan yana yake da shi ma in ka taɓa sai ka taɓa check. Kana taɓa check shi ma zai ta rolling zuwa anjima sai ga ya dawo normal. Yawwa wannan kenan. Sai abu na gaba da nake so in nuna muku shine in ka ƙara taɓawa haka, yawwa wajen game ɗin wajen dutsen nan yadda ake fasa dutsen nan ba tare da ya tarwatse ba. Na san wasu suka shiga tarwatsewa ake yi suke asara. To ina so in nuna muku yadda ake yi ba tare da ya tarwatse ba insha Allah. Don haka ku biyo mu. Abin da za ka yi shine sai ka tattaɓa shi haka. Farko ka tattaɓa shi da sauri. Ka taɓa shi da sauri. Farko ne fa da sauri. Ku dinga saurara abin da nake cewa. Da sauri za ku taɓa farko. Masha Allah. Da ya zo haka rubuta muku game is safe ɗin nan sai ka dayi a hankali. Sai ka dinga in ka yi delaying zai koma ya haɗe. Kun gani ya koma ya haɗe yanzu? To kaga sai ka dawo ka cigaba da sauri. Da ka yi delaying zai koma ya haɗe ne shine case ɗin. Kawai abin da yake so da ya fara fasha ɗin nan ya buɗe ya rubuta muku game is safe ɗin nan sai ka koma counting sai ka ɗaga hannunka. In ka riga 1, 2, 3, 4, 5 sai ka taɓa sau ɗaya.
in ka ƙara koma ka irga 1 2 3 4 5 sai ka taɓa so ɗaya, 1 2 3 4 5 sai ka taɓa so ɗaya. Dan haka ku biyo mu da zamu ci gaba da yi yanzu insha Allah. Yawwa to kun gani 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3
huɗu biyar, 1 2 3 4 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 biyar. Masha Allah. To sai da ka ga haka sai ka ɗage hannun ka ƙara taɓawa kawai ka jira. Ka ƙara taɓawa. Kun ga abin da ya bani? Sun bani guda 1000. To wannan tattaɓa da yake ɗan ƙarawa ba shine very important. So ake ka fasa shi a hankali, ka fasa shi a hankali daga abin da zai baka a ƙarshe. Ga sun bani guda 1000. To ba zai ƙara yi ba sai nan da menene, sai nan da 25 hours. 25 hours. Ko kwance 25 minutes ne? 25 minutes. Zai na shigo zai ƙara yi. Wani ya danganta, wani ga an sa 40 minutes, wani 25, wani 30, wani waye da sauransu dai. To gashi nan da sai wannan mintuna sun ƙare sannan ya ƙara ci gaba. Sai an jima Allah ya sa.